Mahmud ya yi Isra'i ya gara kuma da hijabi ba. Mahmud ya yi Isra'i ya gara kuma da hijabi ba. Mahmud ya yi Isra'i ya gara kuma da hijabi ba. Bismillah sarki na Allah, sarkin da ya yi barbela, yo dila mai kyan jela, ya hawainiya mai canja kala. Narka ganta ka ɗan kalla, sirrin tabbazan tona ba. Ka ta yi gurin shi abin yarda, nan ba kamata samun shaida shi da fiye har abada. Ya zarce Musa mai sanda dan bai gara fikiri kuma. Na tsada ahalil baitin shi, na sada duka safan shi, sun bi shi da maciyar shi, sun ba da ransu a kare shi, sun jura duk zafin mashi don sansa bamba ba. Maza na manta waliyai ba don ba kamata suna duba, kunya da soyayyar bamba, tijjani jiyari har bamba. Ya sai in ba ku gane ba da Musaddidu ba zan manta ba. Ya'yan wana zan so ma bege ka gwarzo mai girma, sanarwa dukkan al'umma Mahmud ai shi ne rahama. Shi ya zo da sako mai girma, ku biyo ni ba zan ɓoye ba. A watan Rajaba aka yi sako daga kun sarafi abin roko, Jibrilu ya zarce bako a gurin ma'aiki ya miko masa aibuna kayayi roko, da in ya hau ya je fadar rabba. Sandaɗan Aminatu sun ka tafi, sun keta sirri mai zurfi, zuwa ga daki mai sharafi, baitul muqaddisu mai luɗufi. Aka yaya dukkanin kashafi, ku biyo ni ba zan ɓoye ba. Salai gaba ɗaya sun taru, suka yi sau suka janjeru, suka bi shi sallah sun karu, albarkacin mai asraru. Baitul muqaddisu yayi nuru, dan ba kamata saya ba. Shi ne zuwa sama mai nisa, suka yi da shi da masoyinsa, Jibrilu mai daraja da isa. Daga mursalai da sun gaisa, har saman bakwai ba su kosa ba. Jibrilu dai daga nan ya tsaya, sai ya ce wa manzo mai shirya, ne iyaka ta kajiya, sai kai kadai ne za ka iya. Na sai ya tashi da kan shi jiya, domin isa ta saya bamba. Ni dai ma'aiki tsallalla, sai gaci dai fadar Allah, ya sallama manzan Allah. Allah ya
amsa mai kalla ya shigo cikin fadar Allah takalmin sama bai tube ba. Da zai cire takalmin shi sai Rabi ya ce mai bar shi a cikin maiki har nashi suka zama guda gun sai kamshi haske da haske na tashi suka yi sirrikan su guyo duba. Bayan fasin gama sirrin su Allah ya bai wa mijin Hafsu tsalla biyar fa ya kawo su suka zamfarilla dukkansu muka karbi sakon babu musu ba mu mara sulu butulci ba. Jama'a nan ni zan huta nan darimi ne ita Allah ka karbi kasida ta sa dukkanin wanda ya ji ta ya zamo masoyin ɗan gata kuma har ya mai kyauta bamba.